warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Fauziyya Buba Idris, ni ba gwamnatin Kano shawara a harkokin lafiya. Ina kira ga al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki daya. Mu daure mu kokari mu dinga amfani da wannan safa. Idan zamu fita unguwa ko kuma in zamu shiga cikin mutane domin wannan safa tana kariya daga cututtuka a ciki har da cutar COVID-19. Saka wannan safa ba shi da dadi. Amma lafiya jari. Assalamu alaikum.